An ci moriyar ganga za a yada koranta. Mun gina shi ya samu maimakon ya neme mu ya buge da zagin mu shi ganinsa ya kyauta. Yau mutum ku kyale shi in ka taimaka gun shi ya biya bukatar shi sai ya kwantaro cuta. Kai dare ya marana halikan mutum auna na faɗa kuna jina ba kira na ke yi ba. In mutum yana nema sai ya mara irace ma taimako yake nema in ka bashi ya manta. Dako sai ya nuna ma kyan hali da alfarma sannu sannu sai ya yi ma yaudara bakar cuta. Da yana ta maburga sai ta binka bayan gada ya ci moriyar ganga sai ya yada koranta. Da yana ta maburga ya yi ta binka bayan gada ya ci moriyar ganga sai ya yada koranta. Ɗan adam akwai buri kai ta nuna alkhairi shi ko sai ya ma sharri ba ruwansa ya manta. Kai kana ta tausansa shi ko kaga burinsa ya rike ka ba wasa kar ka samu fifita. Kai kana ta tausansa shi ko kaga burinsa ya rike ka ba wasa kar ka samu fifita. Ɗan adam masharranci bai kula da adalci ya fi shirya zalunci bai kula da khairi ba. An ci moriyar ganga za a yada koranta.